Janar Chani ya mai da bugu. Jama'a Amerika kun san ta sanya wajen kasashe sama ga guda 10 duk na musulmi cikin kasashen da ba za a kara ba visa ba za su kara zuwa Amerika ba, mafi yawa duka kasashen musulmi ne. To Niger ma tana ciki. Amerika ta sanya Niger cikin kasashen da ba za ta ba visa ba su je Amerika, visa Shanghai, visa ta 'yan kasuwa da wasu 'yan abubuwa da ake zuwa ana yi. To Chani yanzu ya mai da bugu. Wajinar Chani shi ma ya cire America daga cikin kasashen da za a ba visa zuwa Niger. Chapura umar da kai. Dole AES wanga hada da ake ta yi. Shekara 2 kenan AES Africa nan mun rike wata 'yan AES kasa 3 sai bugawa ake yakin cacar baki. America da Europeans ana ta bugawa da mu da ECOWAS shekara 2. Ba mu da makamai, ba mu da jiragen yaki, ba mu da nukiliya, ba mu da kowa, daga alƙuluta sai salatin manzon Allah, Allahu akbar. Sai bugawa ake wallahi. Yanzu Chani ya cire America daga cikin kasashen da za su samu visa zuwa Niger. Shi ma ya rama. Lokacin da shi Trump ya yi wanda magana, malikai tsaye ta maida mai martani, suka ce irin yadda ya aza musu ka'ida kuɗi ya sa musu sai an zuba wasu kuɗi dala 100,000 ne ko 10,000 sannan mutum ya samu biza dan mali ya je America. Asimigo ta ce to shi ma irin yadda ya haka za a mai, ya zo ga shakun dominan katakaf, ya zo wajen turawure kai tsaye mai da mai shi ma aka aza mai doka irin wadda ya aza. Yanzu kunkurun kunkusu Niger su ma yanzu Chani ya ce an ma cire America daga cikin kasashen da za a ba visa zuwa Niger, an cire America cabbe ja. Wato AES inda suna wuta. Yanzu kuma yau kinnan ga wasu makamai da aka gwado da wasu jiragi da makamai wanda za a ba wa'annan sojojin na AES. Muna fatan wa'annan kayan yakin da za a badawa da kuma su wannan group inga na AES da aka zo aka hada. Wannan tafiya ta kungiya daga yanzu zuwa 2026 inna insha Allah da ta sauran kwanakai 2026 mu ji an rihe magana da wani dan ta'adda, duk wani dan iska ko wani dan ta'adda ko wani maciyaci kawai ya zama tarihi. Shekara guda ɗan na ya kamata a ce AES kun nuna wa duniya da gaske ne kuke tafiyar nan, da gaske ne wannan tafiya. Wa'annan sojoji da aka kawo aka yi alaka da aka haɗin gwiwa na ƙasashe 3, a gaskiya 'yan nan ya kamata cikin ikon Allah shekara guda insha Allah a ce kawai ta'addanci ya kare Afirka. Makon da ya gabata an gudanar da wata ganawa mai matukar muhimmanci tsakanin manyan jami'an Amurka da Rasha a birnin Miami, amma kafin wannan ganawa ta gudana shugaban kasar Rasha Vladimir Putin ya furta wasu maganganu waɗanda suka kasance masu zafi kuma barazana. A wani jawabi mai karfi da ya a gaban jami'an tsaron Rasha, Putin ya bayyana karar cewa Rasha ba za ta taba ja baya ba gudu ba ja da baya, har ma yana kiran shugabannin Turai da kananan aladu. Yayi magana game da kasashen Turai ke hada kai da tsohuwar gwamnatin Amurka domin rusa Rasha. Kusa ruwan nan тут же включились в эту работу. Sun yi tsammanin cewa za su iya tarwatsa Rasha a ƙanƙanin lokaci. Matasan ƙananan aladu na Turai da haɗin kan tsohuwar gwamnatin Amurka sun yi ƙoƙarin rusa ƙasar mu domin samun riba, domin dawo da abubuwan da suka rasa a lokutan tarihi na baya, su dauki fansa, kuma kamar yadda ya bayyana ga kowa ƙarar a yanzu duka waɗannan shirye-shirye ba su yi nasara ba, ya wargaje gabaki ɗaya. Shugaba Putin bai tsaya a nan ba, ya fitar da gargaɗi na kai tsaye. Ya ce idan har diplomasiya ta ki aiki, Rasha za ta ci gaba da kwace yankunan Ukraine. Ya bayyana cewa rundunar Rasha na ci gaba da kai har a duka fannonin yakin. Ya kuma zargi Turai da rura wutar wannan rikici, yana cewa ƙasashen yamma suna kirkirar tsaro ta hanyar magana kan yiwuwar Rasha na iya kai wa NATO hari. Putin ya ce a ra'ayinsa shugabannin kasashen yamma na kokarin rusa Rasha ne gabaki daya, amma ya jaddada cewa duk da irin waɗannan shirye-shirye nasu abin ya ci tura. Ya kuma sake nanata manufar Rasha a yakin, wato karbar abin da ya kira da kasashen tarihi da ya kunshi Crimea, Donbass da Zaporizhia, wanda yankuna ne na Ukraine da yanzu Moscow ke rike da su. A halin da ake cikin Rasha ita ke rike da kusan kaso 19 cikin 100 na kasar Ukraine, abin da ita Ukraine ta yi kirarin cewa yawancin kasashen duniya sun ki amincewa da shi. Daga Kyiv kuma shugaban kasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya kira kasashen Turai da su motsa cikin gaggawa. Ya ce dole ne a nuna Rasha cewa a wannan yaki fa ba za ta taɓa yin nasara ba. Zelensky ya buƙaci tarayyar Turai ta amfani da kadar Rasha ko kuma ta kwace duk waɗannan daskararrun kuɗaɗe na Rasha da ke hannunsu kimanin dala biliyan 250 domin su yi amfani da su don tallafa Ukraine din a yakin. Duk da cewa wannan shawara dai bata yi aiki ba, a yanzu haka kasashen na Turai ko kuma ce kungiyar tarayyar Turai ta zantar da baiwa Ukraine bashin dala biliyan 105 domin sayan makamai da cigaba da fafatawa a wannan yaki. Kuji ba kyauta bane, bashi ne sai ta biya.
Da maganar tattaunawa da aka yi tsakanin jami'an Rasha da na Amurka a Miami kuma bata wani haifar da mai ido ba. An kare wannan tattaunawa ba tare da an cimma wata matsaya ba. Sai dai bangaren gwamnatin Trump sun ce tattaunawa na da matukar muhimmanci da amfani. Tattaunawa ta sun mai da hankali kan muhimman batutuwa guda 20 dangane da shirin zaman lafiya da gwamnatin Trump ta gabatar, wanda ake sa ran cewa na iya kawo ƙarshen yakin Ukraine da Rasha da ke tunkara kusan shekara ta 4. A wannan ganawa dai Amurka ta samu wakilcin dan aikin Trump na musamman Steve Witkoff da Jared Kushner sarkin shugaba Trump, yayin da Rasha ta samu wakilcin dan aikin shugaba Putin na musamman Kirill Dmitriev. Kuma wannan ganawa dai ta biyo bayan ganawa ta musamman da aka yi tsakanin Amurka da Ukraine, duk a kokarin ganin an kawo ƙarshen wannan rikici. Sai dai har yanzu babu wata matsaya mai muhimmanci da aka iya cimma. Amma dai kasancewa ita kanta wannan tattaunawa da ke faruwa akai-akai alama ce mai muhimmanci da ke cewa wata rana za a iya samun kofa da za ta kai ga zaman lafiya, musamman a lokacin da barazana ke cigaba da karuwa, yakin ya ki tsayawa, kalaman Putin kuma na ƙara tsami da tsanani. Yanzu dai tambayar da al'ummar duniya ke ita ce ina ne ake samun matsala kuma ta ne za a iya shawo kan wannan matsala. Kamar yadda aka saba kuma Vladimir Putin ya ba kowa cikin shakku. Za mu ci gaba bibiyar duk wani motsi nasu tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kuma Abramowa ya gabas da tsakiya, inda rahotanni ke nuna cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu na shirin kai ziyara zuwa Amurka domin gana da shugaban kasar Donald Trump. A cewar rahoton, babban abin da Netanyahu ke son tattauna da Trump akai shine sabon shirin kaiwa Iran hari. Kasar ta Bani Yahudi dai na ci gaba da nuna damuwa mai tsanani akan yadda Iran ke ta fada da shirinta a bangaren makamai masu linzami wato ballistic missile masu dogon zango. Duk da cewa har-haren da kasar Isra'ila ta kaiwa Iran din a farkon shekarar nan ya lalata wasu daga cikin manyan shirye-shiryen na Iran. Jami'an tsaro na Isra'ila sun ce Iran ta iya farfado da su, a ciki har da cibiyar nukiliyar Iran din da Amurka ta kaiwa hari a yakin su na kwana 12 a watan Yuni. Netanyahu na shirin gabatar da sabbin zaɓuɓɓuka akan yadda Amurka za ta shigo ta taimaka musu wajen kai wani sabon harin. Duk a lokaci guda hukumar leƙen asirin ƙasashen yamma na cigaba da sanya ido akan duk wani sabon motsi da ba su saba gani ba daga rundunar RIGC Aerospace Force wato hukumar kare juyin juya halin Iran masu kula da rokoki. Rahotanni daban-daban sun bayyana cewa Iran din na shirya sabuwar arangama da Isra'ila. An ga tana haɓaka jiragen ta marasa matuƙa wato drones, makamai masu linzami gajere da dogon zango da tsarin kariya sararin samaniya na musamman wato air defense system. Sai dai wasu sun ce atisayen soji ne kawai sojin Iran din suke, amma babu wani shiri mai girma da take da shi, balantana zargin da ake nawai tana shirya wani sabon yakin. Amma duk da haka Tehran ta nuna alamun cewa a shirye take da fara tattauna diplomasiya da Washington domin takaita shirinta na nukiliya, amma tambayi ita ce shin lokaci ya kure ko kuma yakin na dab da dawowa. A watan Yuli ne da Isra'ila ta kaddamar da yakin kwanaki 12 kan Iran, tana mai cewa shirinta na nukiliya da makamai masu linzami barazana ne ga rayuwarta. A ranar Isra'ila ta kashe masana nukiliya, ta lalata wuraren kera makamai da wuraren tace sinadarin uranium. Daga baya Amurka ta shiga rikicin inda ta kai hari zuwa wasu manyan cibiyoyin nukiliya na Iran. Iran ta ce mutane sama da 1000 ne suka mutu, sannan sun mai da martani mai zafi irin wanda Isra'ila ba taba tsammani ba, da ɗaruruwan makamai masu linzami da jirage marasa matuka, inda ya kashe akalla manyan jami'an hukumar leƙen asirin Isra'ila Musa 32. A bayyane yake shaidu sun tabbatar da cewa Iran ta yawa Isra'ila barnar da ba ta taba tsammani ba. Sai domin kare kimar ta idanun duniya an bari a fitar da waɗannan shaidu. Kuma masana sun tabbatar da cewa wannan shi ya tilasta Amurka da Isra'ila cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. A cewa manyan masana a fannin nazarin manufofi daga mahangar Iran, wannan shiri ba sabon abu bane. An riga da an sani tun farko cewa manufofin Trump na yakin suna hannun Netanyahu ne, don haka duk wani sabon yaki da zai zo abu ne da ake sare, abu ne da ake tsammani. Ko masana sun yi gargadin cewa idan har sabon yaki ya barke ba zai tsaya akan Iran kawai ba. Abin sai ya shafi Qatar, Syria, Lebanon da barazanar kai wasu manyan kasashe a yankin hari. A takaice dai yaki ne na yanki zai barke. Hakan da zai shafi tattalin arzikin duniya, musamman kasashe kamar Sin da India masu dogaro da man fetur da kasashen yankin. Bugu da ƙari a cewa masana wannan na iya zama babban matsala ga shugaba Trump shi kanshi. Domin kafin ya kan karga mulki ya alƙawarin cewa shi zai kasance shugaba ne na zaman lafiya, babu yaki sai dai kawo ƙarshen sa. Dangane da wancan yakin nasu na kwanaki 12 kuma duk wani rauni da Iran ta samu ta nuna cewa ta iya mai da martani fiye da tsammani. Ta tilasta sauya kalamai daga buƙatar mika wuya zuwa tilasta tsagaita buɗe wuta. Kuma tun bayan wannan yaki da ya ƙare na kwana 12 Iran na sake sabon shiri. To sai dai duniya na jira ta gani idan tattauna za ta da ko kuma sabon yakin ne ke kan hanya. Abu guda ne da ya tabbata dangane da wannan al'amari, duk abin da zai faru ba Iran ko Isra'ila kadai zai shafa ba, a duniya gabaki daya. Wasu kasashen yakin zai shafe su kai tsaye, wasu kuma zai shafe su a fannin tattalin arziki da kasuwanci. Yanzu kuma za mu karkata akalan mu zuwa tsakiyar nahiyar Afirka, inda Amurka ke fafata da kasashen wato China domin samun rinjaye a yankin da yake da yalwar ma'adanan kasa masu matukar muhimmanci. Hukumar da yake kula da tallafi, ci gaba da fannin kuɗi ta Amurka wato US International Development Finance Corporation DFC ta amince da bayar da rancen dala miliyan 553 domin gyara wani muhimmin layin dogo a kasar Angola. Wannan layin dogo ya hada tashar ruwan Lupito da ke bakin tekun Atlantika zuwa iyakar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, kasar da aka santa da arziki na ma'adanan kasa sosai. Bayan ga haka shirin ya hada da gina sabbin layukan dogo sama da kilomita 800 da zai hada layukan dogon Zambia, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo zuwa tsohon layin dogo na Benguela Railway Line da ke Angola. Wannan dai wani gagarumin shiri ne da Amurka ke marawa baya, wanda ake kira da Lupito Corridor, wanda zai bada damar safaran jan karfe da kwalba zuwa tashar ruwa ta Atlantika. Wannan na ɗaya daga cikin kokarin Washington na kare hanyoyin samun muhimman ma'adanan ƙasa da ake matukar bukata sosai a duniya. Kasashen tsakiyar nahiyar Afirka dina da wannan arziki na albarkatu da suke da muhimmanci ga masana'antun Amurka, a ciki har da fasaha da tsaro. Haka hukumar ta DFC ta bayyana damuwarta game da karuwar tasirin ƙasar Sin a yankin. Ta ce irin wannan zuba jari na Amurka na taimakawa wajen tabbatar da ingantaccen tsarin samar da albarkatu tare da hana ƙasar Sin wato China ko kuma wasu ƙasashen samun wata babbar dama a kasuwar ta duniya gabaki ɗaya. Wannan ba ne dai na zuwa ne wata guda bayan ƙasar Sin ta sanar da zuba jarin dala biliyan 1 da miliyan 400 a wani layin dogo na Tanzania zuwa Zimbabwe, wanda ake kira da Tazara Railway. Wannan shiri na ƙasar Sin dai ana sa ran zai ƙara yawan ma'adanai masu muhimmanci da ake kaiwa daga tashoshin ruwa na Tanzania zuwa na tekun India.
Daga nan da shi shirin na Lobito Corridor, zuba jari na Amurka ya samu goyon bayan manyan kamfanoni, inda bankin raya kudancin Afirka ya ƙara hannun jarin dala miliyan 200. Baya ga layin dogo, shirin zai taimaka wajen gyara tashoshin jiragen ruwa na ma'adanai a Lobito, kuma nasarar hakan zai ƙara ƙarfin sufuri har sau 10 zuwa 10 miliyan 4.5. Haka kuma zai iya rage kuɗin jigilar ma'adanai da kusan kaso 30 cikin 100. Haka lokacin da ake kwashewa na jigilar kayayyaki zai ragu da kwanaki 45 akan hanya zuwa kwanaki 40 ko ƙasa da haka ta hanyar amfani da layukan na dogo. Wannan babban mataki na Amurka da ya buɗe wani babin muhawara wanda ya wuce batun ma'adanai kawai. Ƙasashen Afirka da dama sun karkata akalansu zuwa ƙasashen da Rasha haɗi da India domin haɗin gwiwa ta fuskar tsaro da ci gaba. Kuma abu ne yake wasu ƙasashen na Afirka sun nisanta kansu daga ƙasashen yamma sakamakon tarihin da suke da shi na mulkin mallaka. Sai dai nahiyar Afirka nahiya ce mai damar ci gaba sosai, kuma Amurka na matukar kaunar hakan. Kwanan nan Donald Trump ya rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta ma'adanai da Rwanda da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a matsayin wani bangare na kokarin samar da zaman lafiya. Har ma da tsohon shugaban ƙasar Amurka Joe Biden wanda shi ya fara wannan shiri na Lobito. Dangantakar Amurka da nahiyar Afirka za ta ci gaba da zama wani muhimmin batu na siyasa ko bayan Trump ya kammala wa'adinsa na biyu. A nan gaba nahiyar ta Afirka na iya zama filin fafata tsakanin manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki biyu, Amurka da China, domin samun rinjaye iko ko kuma tasiri a yankin.